Jama'a barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka wato Abdul Kimiyya TV. Ni ne naku har kullum Abdullahi Magaji. A bidiyon mu ne yau zai ilmantarwa, zai koyarwa akan hanya mafi sauki da mutum zai bi ya dauko wallet address ɗinsa na cikin MetaMask ya hada shi da Satoshi ko ɗinsa yadda zai samu damar yin withdrawing. So zan yi amfani da damar na taya ku murna wanda suka yi mining na Satoshi. So ina taya su mutukar murna sosai da sosai yadda suka jajirce, suka yi hakuri har suka samu damar da suka zo mainnet, aka samu damar da za a yin withdraw a cikin wannan application wanda za ka samu damar da za ka je MetaMask ka siyar shi kuma insha Allahu ka samu kuɗi. So insha Allahu zan yi amfani da wannan damar na sanar da ku yadda za ku yi. So kafin mu ci ga bidiyon, idan yau ka fara zuwa nan channel namu albarka, kada ka manta da danna mana alamar subscribe, kada ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all ne to za su rika sanar da kai duka sabbin shirye-shiryen zaran na ɗora. So kafin mu ci ga bidiyon akwai bayanin da ya kamata na muku. Bayanin shi ne akwai wasu tsare-tsare wadda Satoshi ko suka zo da shi. Idan dai har ka san kana so kai adin din wallet address naka, to ka tabbatar da cewar wannan wallet address din da zaka yi adin na mainnet ne. Da farko kenan ka tabbatar na mainnet ne. Idan baka sanya zaka yi ka dauko mainnet wallet address ba, ka duba description na bidiyon, nayi bidiyo akan yadda ake adin din mainnet network akan MetaMask. So insha Allah in ka kalli bidiyon zaka koyi yadda zaka yi. So baya da haka sun ba da deadline, sun ba da ranaku wadda suka buƙatar kowa ya je ya ɗora wannan wallet address ɗin nasa. Idan har ka tabbata in baka ɗora ba, to za ka yi losing ɗin wannan cent ɗin da ka samu, bi ma'ana kuɗin da ka samu na wannan coin ɗin da ka yi mining, so za su hana ka shi. Kaga kenan ya kamata mutum ya je duba wannan ranar ya san yadda kwanakin da aka ɗauka. Idan har mutum bai sa ba zai rasa wannan coin ɗin nasa. Duka na yi bayani a yaren Hausa, sannan yana description na bidiyon. Idan ka shiga kai tsaye zaka ga rubutun da nayi da ranakun da kwanakin da suke da bukata da kuma shauran dokokin da suka gindaya, kama da misali ba sa so ka je ka yi withdraw password kamar irin na su wasu application wanda suka ba da damar withdraw kamar irin su Binance da dai shauransu makamantin irin wannan application din ba sa da bukata. So kai tsaye abin da zaka yi shine, idan zaka yi wannan withdraw password din naka da kuma MetaMask, da farko zaka zo ka shiga cikin Satoshi app kamar haka, sai ka shiga kai tsaye kamar haka. So kai tsaye kana shiga, idan ya bude ma cikin application din naka, daga nan wajen ga gun da aka rubuta mi, sai ka danna gun nan da aka rubuta mi. So kana dannawa sai ka zo ka danna akan gun nan da aka ce claim free. So kana danna gun nan da aka rubuta claim free, daga nan zaka ga jerin duka coin din da kake da su. So daga nan ne zaka zo ka zaɓi coin din da kake so ka sa masa shi wannan wallet address din. So mu da yake muna so mu sawa Satoshi ko ne, muna so Satoshi ko muke so mu withdraw, daga nan zaka zo ka shi ko DAO, sai ka danna shi kamar haka. Daga nan zaka ga gun da aka ce ma link wallet address, sai ka danna gun nan da aka ce ma link wallet address. So ka tabbatar da ka karanta duka wannan bayanan nasu wanda na faɗa muku, na fassara shi da yaren Hausa, yana description wannan bidiyon, zaka iya shiga ka karanta kama daga abubuwan da suke da bukata da abubuwan da ba sa so. So kamar yadda kuke gani ga wallet address nan, yanzu misali zan nuna muku yadda na je na kwafo shi, na zo na pasting ɗinsa a nan wajen. So zan goge gaba ɗaya wallet address ɗin da nake so. Yadda na ɗauko na kai ma haka ka je kwafo naka, sai ka zo ka shiga cikin MetaMask application ɗinka kamar haka. So kana shiga cikin MetaMask application ɗinka kamar haka, sai ka ɗan bashi dama na ɗan ƙanƙanin lokaci ya samu damar da zai buɗe. So daga nan yana buɗewa, zaka zo gun nan da aka rubuta wallet, sai ka danna gun da aka rubuta wallet kamar haka. Daga nan zaka ga misali gun da aka rubuta wallet nan ma sama, sai ka danna shi kamar haka. Kana dannawa zai buɗe maka. To anan ne zaka zaɓi wani coin kake so. So mu da muna so mu ɗauko wallet address na Satoshi ko mainnet. So ga gun da aka rubuta ko mainnet network. So ko mainnet network za mu zaɓa. So na riga da na faɗa muku, idan baka iya ko baka sanya za ka yi adin ɗin wannan ko mainnet network ba, na yi bidiyo a kai, yana description ɗin bidiyon, za ka ga na ce ga bidiyon nan, sai ka shiga ka kalli yadda ake yi. So daga nan za ka ga gun da aka rubuta receive. So sai ka danna gun nan da aka rubuta receive kamar haka. Daga nan za ka ga wallet address ɗinka nan sun riga da sun baka, sai ka danna copy kamar haka. Za ka ga shi nan ya ce min wallet address copy. Sai ka yi minimizing, sai ka dawo cikin ita exchanger taka ta Satoshi, sai ka yi posting ɗinsa kamar yadda kuke gana posting. Daga nan ga gun da aka sa menene send password. Wannan send password ɗin
password ne wanda ake seta shi tun farko yayin da ka zo yin register. So ka tabbatar ka seta naka, idan baka seta ba ka je ka profile setting ka duba send password sai ka yi forgetting password, za su tura ma OTP ta cikin email ɗinka sai ka seta. Daga nan sai ka zo ka rubuta shi anan. So ni misali na riga da na san nawa, zan shigar da shi kamar haka. So bayan da na gama shigar shi, ga gun da aka rubuta menene ko link address, sai ka danna gun nan da aka rubuta ko link address. Za su ce maka ka yi confirm, sai ka danna confirm haka. Kana dannawa kai tsaye za su tura maka OTP ta cikin email address naka. So suna tura ma wannan OTP din sai ka shiga cikin email naka sai ka je kai kwafo shi. So za mu je mu kwafo kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan shine email din da suka turo mini na password dina. So sai na zo na danna a kansa sai na kwafo wannan password din. So ina dannawa zai buɗe min kamar yadda kuke gani. Zan samu damar da misali zan iya copy ɗinsa, sai na yi copy. Idan na yi copy sai na koma cikin Satoshi app ɗina, sai na zo na yi posting ɗinsa, sai na yi pasting ɗinsa kamar yadda kuke gani. So kana yin pasting sai ka taɓa confirming kamar haka. So kana taɓa confirming kai tsaye zai wuce da kai. So ni da already na riga da na ɗora nawa, kun ga abin da ya ce mini wallet address linking successfully. So idan kai baka ɗora naka ba, abin da za ka yi shine zai nuna maka inda za ka yi verification ɗin inda zai nuna maka za ka samu damar da za ka yi verification ɗin fuskar ka. So sai ka tabbatar ka yi verification ɗin fuskar ka, kuma ka tabbatar fuskar ka ɗora yayin da ka zo yin wannan verification ɗin. Wanda idan ba fuskar ka bane sai ka ba wanda ya yi, sai ya yi verification ɗin fuskar sa kai tsaye. So wannan duka anan ni ne ƙarshen bidiyon mu, sannan kuma shine hanyar da za ka bi ka ɗora withdraw wallet address akan Satoshi application naka. Idan ka ji daɗin bidiyon nan ya ilmantar da kai, amfani da kai, kada ka manta da share da liking ɗin bidiyon nan da yin comment na ɓangaren tambayoyi abinda baka fahimta ba, ko ma dai menene dai muna buƙatar ka yi comment ko da don ko da yes ne. Hakan na ƙara mana ƙwarin gwiwa matuƙa sosai da sosai. Idan ka ji daɗin bidiyon ka yi share ɗinta ka yi liking domin in uwa da yawa su amfana. Na gode da ziyartar channel ɗin Abdul Kimiyya TV da kuka yi, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bi salam.